Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. A gurguje maza ku taya ni sharing din wannan bidiyo din. Insha Allahu zan nuna muku abin da yake tafiya dangane da mining na hamster combat a yanzu haka, sanarwar da suka yi. So kafin nan ku yi kokari duk wanda yake da multiple account akan wayar shi ya je shi ya sauke. Yanzu zan nuna muku illar da suke kokarin su yi mana mu masu multiple account kenan. Sannan akwai wani bidiyo da na yi na cewa masu hamster combat za su iya multiple account da tunanin idan an canja IP address za su iya barin mutum. So gaskiya ina tunanin ba haka bane gaskiya. Saboda mutanen sun yi shiri mai kyau dangane da masu multiple account. Don haka in ka tabbatar kana da multiple account, ka sauke ɗaya ka mai da shi zuwa kan nicegram. Akwai wani application mai suna nicegram wanda shi ma kamar telegram yake. Za ka iya ɗaukan ɗayan account ɗinka ka kai shi wurin. Kamar da kuke gani yanzu na shigo cikin hamster combat nawa. Ka duba ga nan wani abu da suke cewa cheating is bad. Sannan wani ƙarin hanya da zai tabbatar maka da cewa kuma suna ganewa duk yadda za ka yi, ko da a ce ka sa wayar ka apply mode din ka bude shine da zaran ka shigo ka siya abu misali yanzu ina da 14 million zan siya abu, ko magangancin abun da ka siya idan har akwai coins din da ka samu ta hanyar cheating za su kwashe shi kamar misali idan ka siya coins ta hanyar ka samu coin ta hanyar cheating, idan ka siya abu ko magangancin shi za su kwashe har da wannan coins din da ka samu ta hanyar cheating din za su yashe shi. Matakar kai transactions za su gane, za su kwashe duk abin da ka tara. Kaga kuma dole ne ka tara profit per hour. Don haka a taya mu sharing wannan bidiyo din. Idan mutum yana so ya account biyu, kar ya hada shi akan Telegram application ɗaya. Ka zo ka kai downloading din wannan application mai suna Nicegram. Idan kai downloading din shi, sai kai login din account ɗinka wanda kake da multiple account ɗinka na Telegram. Sannan kuma in za ka yi login din anan din ma saboda gujewa zargi, ku yi using VPN. Ku yi using VPN, kar ku manta, virtual private network. Bayan kun yi amfani da wannan trick da na kawo na canja IP address kenan, wanda bai san yadda ake canja IP address din ba, zan ajiye muku link na bidiyon yadda ake canja IP address a ƙarƙashin wannan bidiyo din insha Allah. Sai ku je ku duba ku canja IP address ɗinku, sannan ku maida Telegram ɗinku na multiple account idan kana da shi, ka maida shi kan ɗayan account ɗinka. Idan kuma ba haka ba, ya rage naka. Ni na sauke wannan nauyin saboda na sharing bidiyo akan cewa ba damuwa za iya yin multiple account a shi hamster combat ne. Sannan kuma sai na samu yau sun yi wannan sanarwan. Sannan kuna gani da zarar ka shiga za su ce ma cheating is bad. Don haka alama ne cewa lalle ka sauke account ɗin da ka hada su guda biyu a cikin Telegram ɗinka. Don haka ku yi kokari ku je ku sauke Nicegram, sannan ku kuma ka sa VPN wurin login. Ko ke fahimta wannan zancen, ku sauke Nicegram, sannan ku sa VPN wurin login. Kafin ku yi login kuma ku tabbata kun canja IP address ɗinku kamar yadda na faɗa. Zan ajiye muku link ɗin yadda ake canja IP address ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Ku taya ni sharing ɗin wannan bidiyon domin kar ƴan uwa su cutu ta hanyar bidiyon da na yi na kwanakin baya akan cewa za ku iya yin multiple account. Na gode. Kada ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora ba tare da mun sha wahalan sharing muku ba, sannan kuma ba tare da kun sha wahalan satin ɗin videos namu ba. Allah ya ba mu sa'a. Aje ayi wannan aiki ɗin. Link ɗin na shi wancan bidiyon idan har baka sai da kai ka canja IP address ɗinka ba, yana ƙasan wannan bidiyon. Ku je ku yi wannan abun da na ce a yi ɗin, ma'ana sauki account zuwa ɗayan account ɗin. Ku taya mu sharing ɗin wannan bidiyon da Allah, saboda akwai wannan da mutane da yawa dalilin wannan bidiyo da na yi sun yi multiple account. So za ku iya yin aikin banza idan har ba ku sauke su daga wannan Telegram ɗin ba. Sannan kun sani a yanzu haka hamster combat suna kokarin su rage adadin users ne. Don haka da tokens ɗin su da users ɗin su suna kokarin su rage shi ta hanyar samun wayannan multiple account ɗin da za su yi bincike akai, za su iya kona ma account ɗin da kafi bukata. Misali in account ɗinka biyu ne, dole za a samu akwai wanda kafi son shi akan dan uwan shi. So za su iya kona ma wanda kafi so ɗin, saboda su damu su rage total tokens nasu ne. Sannan supply ɗin su ya zama dan dade inda coin ɗin su zai fito da farashi sosai. So ku yi kokari ku je ku goge account ɗin da suke kan Telegram ɗinku in har double ne. Ku ɗora shi akan Nicegram in bai wuce guda biyu bane. Ma'ana ku ɗora ɗaya a Telegram ku ɗora a Nicegram. Allah ya ba mu sa'a. Aje ayi wannan aikin yanzu faka kar a tsaya wasa.